ka aga ina kauye ba na gida masu rena min hankalin nan duk sako yana zuwan min ana turo min ta WhatsApp dina billahi la ilaha illa wa na dawo sai na daukan sa duk rashin mutuncin da kuke min ai sallan nan ina kauye a kauye na yi ta zan dawo ku jira ni kowa yayi ya gama abin da zai yi dan ba ku iska ne wallahi sai na dau akwai wani ma yana nan kai sabga ka in yi tawa wai ai zan dan dauke mun wannan kudan da shi ni kan wata roba kai min gida dan Allah ki da sallama su fito su dauki sauran wallahi sai na daukan sa ai ba a sha na a warke zan dawo har inda kike ke ba wai kin yi Abuja ba ina nan din ai dan kiga kakkire na gona duk inda kike tunanin na gona ya wuce tunanin ki jin ga ya miki kai ita ma wannan rijiya